A daren yau za a kammala wasannin cikin rukunin karawa ta 8-8 domin samun wa'inda za su kai gaba. Wasu daga cikin manyan fafatawan Barcelona da Atalanta, Bayern Munich da Slovan, Brest da Real Madrid, Dinamo Zagreb da AC Milan, da na Girona da Arsenal. Haka kuma za a kece reni tsakanin Inter Milan da Monaco, Juventus da Benfica, Manchester City da Club Brugge, PSV da Liverpool, da na Stuttgart da PSG. Har yanzu Liverpool da Barcelona ne suka kai zagayen gaba kai tsaye. A wani labarin kuma, kociyan Barcelona Hansi Flick ya ce shi da mataimakan sun zabo Jini Shajini a matsayin na farko mai tsara ragan kungiyar maimakon Inaki Fena. Kungiyar ta Spaniya ta dauki tsohon golan Poland cikin watan Oktoba bayan da ya yi ritaya a maimakon mai gurbin mai tsaron ragan Stan Stanjan wanda ya ji rauni. Fena shine wanda ya ringa tsara ragar Barcelona a zagayen farko a kakar nan, amma sai kungiyar ta zabi Shazini wanda ya kama karawar baya biyar. A wani labarin kuma, da kyar ne idan kociyar Manchester United Ruben Amorim zai sake amfani da Marcus Rashford a wasannin kungiyar. Dan kasan Portugal baya fatan ƙara amfani da dan togar Ingilan koda a benci ne. Har yanzu Rashford bai yi wa United wasa ba a mako shidan baya. Amorim ya zargi Rashford da rashin kwazo da nuna halin ko in kula a wasanninsa. Irin haka ma Eric Ten Hag ya dora kawan tsana akan Jordan Sancho. Karshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.